Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin littafin asalin taurari wanda ni Ibrahim Umar nake kawo muku. Ku yi like, share and subscribe domin samun ci gaban wannan ƙayataccen labarin. A karatu na baya mun tsaya na inda Yamani yake ta tsala gudu a lokacin da waɗannan kadoji guda biyu suke bin sa. Sosai dai fa yana cikin gudun ne ya haɗu da waɗannan halittu waɗanda ake kiransu da suna yok-yok. Za mu shiga gaba. Yamani ya kawar da kai ya ci gaba da gudu yana murmushi. Nan take kan ruwan ya fara komawa shimfiɗaɗɗiyar ƙasa. Kai za ka rantse a kan ƙasa yake ta faman gudu. To amma kwatsam Yamani ya gano wata kyakkyawar budurwa wacce take a ɗaure da alamu dai wannan yarinya ta shiga hannun waɗannan halittu ne. To amma shi fa Yamani ba shi da niyyar tsayawa don yana son ransa. Yamani ya ce kawai sai dai wannan yarinyar ta yi haƙuri, ƙaddararta kenan. Don yana da tabbacin cewa idan da zai tsaya da gudu to fa lallai zai halaka. Kuma ma ya san cewa ko da malaminsa Mirza ba fa zai iya zuwa ya ceto sa ba. Har Yamani ya kau da kai sai ya sake jiyo muryar wannan budurwa tana ihu sakamakon wata bulaliyar ƙaya da wani mutum yake zuƙa mata a gadon baya. Yamani ya gyaɗa kai sannan ya ci gaba da gudu har ya kusa ƙarasawa gaba sai ya juyo domin yi wa wannan budurwa ban kwana da taya ta alhini. Kawai sai ya yi arba da ita. Ba wata bace illa nan take bai san lokacin da ya tsaya ba. Kawai sai wani mutumi na Yamani ya bayyana a ƙasan kafafunsa. Sannan ya ɗaga shi da hannayensa. Kana gani ka san wannan mutumi yana amfani da fasaha a ƙasan kafafunsa. To amma dai da gani babu dalili. Za ma ka iya tunanin ko dai kawai dai shi mutumin ne yake so ya ƙarar wa Yamani ƙarfin kambun bakansa domin ya iya tsayuwa a gurin sakamako akan ruwa yake. Ya san hakan duk da dai Yamani ya san cewa wannan mutumi da gaske yake janye masa ƙarfin kambun bakansa. To amma fa bai damu ba. Da alama Yamani bai damu ba ne. Kai ka ce baya tsoron a ce yau kambun bakansa ta ƙare. Kawai sai ga bayyanar wani sabon mutumin Yamani ɗin. Sannan ya fito sai ka ce dama shi ne asalin Yamani. Kai za ka iya ma cewa mai yin gudun da wanda yake amfani da kambun baka a ƙasan kafafunsa duka su ne mutumi. Wanda ya bayyana yanzu shi ne na asali. Wannan mutumin da ya bayyana yanzu ya kalli Yamanin da yake gudu ya ce, kuma sauran ka ce za ka je taimakonta don ta taimake ka sau ɗaya. Shi ne kawai za ka je taimakonta. To ka sani wannan ɗin matar ko ne. Idan ka kai mu ga halaka to fa lallai babu makawa, ni ma sai na rama. Kawai sai ga bayyanar wani Yamani ɗin. Sai ya kalli wanda yake yi wa Yamani gargaɗin kada ya taimaki wannan yarinyar, sannan ya ce dan me ba zai rama halacci ba. Ai ko sai mun taimake ta. Sai ya mai da idonsa kan Yamani da yake gudu. Sannan ya ce mu je mu taimake ta. Rabu da wannan matsoraci ne yana cewa zai rama. Wai shi ma zai kai mu halaka. Bashin mun san ya fi kowa tsoro a nan. Yamani ya ce kai ku ƙyale ni, na san me zan yi. Sai suka masa wani irin kallo na mamaki. Sannan ɗaya daga cikinsu wanda baya so a tsaya ya ce kai ka isa ka ce mu ƙyale ka? Kawai ka je ka halarkar da mu. Sai shi Yamani da yake gudun wanda a halin yanzu ya tsaya a kan ruwan
kuma ma ya fuskanci cewar lallai wannan ɗin fa lallai tarko ne. To amma ko me za a yi sai ya taimaki wannan yarinyar, don ita ma jiya ta taimake shi. Idan muka koma baya da kwana ɗaya za mu gano Yamani yana kwance yana bacci a bakin wannan ruwa wanda zai kai ka har zuwa yankin 'yan ƙwace. Kawai sai ga wata 'yar ƙaramar kada wadda bata fi shekaru 10 ba tana tafiya, sai kwatsam ta yi arba da Yamani yana ta faman sheƙa bacci. Tabbas cewar wannan kadar yau fa addu'arta da wuri ta karɓu, don babu alamun cewa yau za ta ji yunwa. Sauri ta ƙara da zuwan wannan kadan, sai ta yi hunkuro ta buɗe bakinta za ta laƙume wannan lomar abincin da ta samu. Kawai sai wata budurwa mai tsananin kyawu ta bayyana, ta tare haƙoran da takobinta. Ƙarar haɗuwar takobin yarinyar da kuma haƙoran kadar ne ya farkar da Yamani. To amma idanu kawai ya buɗe a nutse, babu alamun ya ji ana wata 'yar ƙaramar fafatawa a gefensa. Wani zai iya cewa ko dai dan yana tunanin ya yi amfani da fasaha wacce take iya kare shi daga dukkan wani abu mai cutarwa ne, ko da a ce yana bacci ne kuwa. Yayin da Yamani ya miƙe zaune kawai sai gani ya yi wannan budurwa ta riga ta kashe wannan kadar. Yamani ya shiga mamaki yana cewa a ransa, wannan kuwa mutum ce? Kalle ta fa, ta ma fi wannan kadar hatsari. Har Yamani ya buɗe baki zai yi magana, sai kwatsam ya gano ruwan tekun da ke bayansu ya riga ya ɗago. Kafin an jima sai ga bayyanar waɗannan kadoji da suke ta faman bin Yamani, amma kuma suka daina sakamakon sun je iyaka inda za su iya zuwa a kan ruwa. Can sai Yamani ya lura cewar ɗaya daga cikin kadojin nan tana hawaye, to amma fushi ne ƙarara ya bayyana a fuskarsu. Kawai sai ji ya yi kadar da yake ya fi girma ya buɗe baki ya ce, da kai da itan duka kun hallaka. Ko da a ce faɗin ƙasa 7 girman ruwa 6 za su zama gatanku, babu wanda ya isa ya cece ku, kuma ma tabbas ne sai na ɗau fansar kashe min 'yata da kuka yi. Yamani ya kalli kadojin nan, ya fuskanci cewar waɗannan kadoji sun fi shi ƙarfi ta fannin kamun baka. Dalili kuwa shine Yamani ya sani cewa duk halittun da ba mutane ba to fa ba sa magana, amma idan suka yi magana to lalle sun kai matakin baƙi, ko kuma dai a ce sun wuce. Kadan ya ƙura wa Yamani idanu kafin su ankara, kawai sai su gani suka yi wannan budurwa ta fita da gudu, sai faman tsala gudu take akan wannan ruwan. Sai matar kadan ta bi ta da tsananin gudu. Tabbas cewa Yamani ya fuskanci abin da wannan budurwa take nufi. Ya san cewa tana masa nuni da cewar ba su da ƙarfin yin faɗa da waɗannan kadojin. Kawai shi ne ta fita da gudu. To amma tabbas wannan budurwa tana da gudu, don har ta yi nisa a kan ruwan. Kawai sai Yamani ya shammashi kadan ya samar masa da mutumi guda 2, sannan shi ma ya fita da gudu ya bi bayan wannan budurwa. Ko da ya samu damar ganinta ko ya mata godiya na cetonsa da ta yi. Ina, amma wannan yarinyar babu ita babu alamunta, ta riga ta yi nisa. Wannan shi ne taimakon da ta yi wa Yamani. Mutumin Yamani da ya sake bayyana ya ce, kana so mu ƙyale ka ka faɗa halaka? Mutumin Yamani da ya fara bayyana ya buɗe bakinsa ya ce, kana so mu ƙyale ka ka faɗa halaka, ka je ka kashe mu muna ji muna gani ne?
alhalin ni na jiyo alamun sharri a tattare da ita wannan yarinyar. Kawai sai ɗaya Yamani ɗin ya ce, kawai ka ƙyale shi, matsoraci ne shi yasa yake faɗan haka. Sai ya ce, Yamani kai ka san ni, babu wata halitta da nake jin tsoro. Kawai sai Yamani da yake a tsakiyarsu ya ce, to na ji, yanzu dai duk ku ƙyale ni, na yanke abin da nake ganin ya fi. Kawai sai Yamani da suka fito daga jikinsa suka zuƙe suka koma jikin nasa. Kawai a lokacin Yamani ya yi wani murmushi sannan sai ya fito da wata 'yar ƙaramar takobi. 'Yar ƙaramar takobi ce mai kama da kamu biyu ko kuma kaifi biyu. Saman takobin ya yi kama da zarto, sannan ƙasanta kaifi ne da shi. Wannan wuka ita ake kira da silka. Nan fa Yamani ya zuba mata kambun baka kimanin ɗori 10, har sai da wannan takobi ta koma guda biyu sak. Kana ta fara fitar da wani farin haske. Lokaci zuwa lokaci za ka rinƙa ganin hasken yana komawa shuɗi. Tabbas Yamani yana da tabbacin cewa komai ya tsara to fa lallai sai ya raba shi gida biyu. Wannan ɗin kyauta ce daga hannun babban yayansa Mirza. Wannan ne dalilin da ya sa Yamani ya nufi inda aka ɗaure wannan budurwa. Kawai wannan mutumi da yake ta faman azabtar da ita yana tsaye, ita kuma sai faman ihu take yi. Kwatsam mutumin ya yi wani murmushin mugunta sannan kawai ya ɗaga bulalarsa. Ɗaga bulalarsa ke da wuya sai ta koma doguwar takobi, sannan ya miƙa ta sama da niyyar zai sare mata kai. Kawai Yamani ya ɓace ya bayyana a gaban wannan mutumin. Kafin daga bisani Yamani ya kai wa mutumin wani wawan sara da nufin ya tsarge masa kai. Kankace wani abu sai ga bayyanar Yamani ya tsarge wannan mutumin gida biyu daga sama har ƙasa. Kai za ka iya tunanin ko dai an gama, to amman kwatsam kawai sai ga bayyanar wasu mutanen sak irin wannan mutumin da Yamani ya kashe yanzu. To amman sai dai waɗannan mutane guda goma ne cif. Nan fa aka sake shiga artabu tsakanin Yamani da sabbin mutanen nan. Ko da aka samu sa'a ɗaya kawai sai gani aka yi Yamani ya kashe su gaba ɗaya. To sai dai kafin ma Yamani yake ajiyar zuciyar da ya riƙe, kawai bayyanar wasu mutanen guda 20 ya gani. Ɗan ya mutsa fiska kaɗan Yamani ya yi kafin ya sake shiga fafatawa da su. Sai dai a wannan karin ya ɗauke shi sa'a 2 kafin ya gama. Yamani ya yi shiru yana jiran waɗannan mutane ko za su sake bayyana. Kafin ma Yamani ya kammala tunaninsa, kawai sai gani ya yi waɗannan mutane sun sake bayyana. Kamar dai yadda Yamani ya yi tunani, a wannan karon ma mutanen tabbas guda 40 ne suka bayyana. Kawai sai Yamani ya shiga tararrabi. Wai shin me yake faruwa ne? Ai ya kashe su kuma ga shi nan sun sake dawowa. To kenan a duk lokacin da ya kashe su, ninkinsu ne za su sake bayyana? Shi Yamani wannan ba shi ne abin dubawa ba. To amman na tsawon wani lokaci za su ci gaba da fatawa? Yana kashe su suna dawowa. Shin har tsawon wani lokaci za su ɗauka suna dawowa kafin dai su ma su ƙare? Shi dai Yamani ya san cewa ko ma dai a ce wannan mutumi ne, to ya san kowace fasaha tana aiki ne da alaƙar mutum da adadin kambun bakansa, musamman fasahohin mutumi.
Hakan yayansa ya faɗa masa. Sai Yamani ya ce a zuciyarsa, kai koma dai mutumi ne ko kuma dai mutumin ne da kansa, to fa lalle cewar yau sai kambun bakansa ya daina aiki ya ƙare. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin shi gaban labarin.